Ndi Igbo, we continue to make ourselves proud. This is real Igbo excellence. This Hausa man have come out on the public space to come and appreciate his master that he served for 10 good years. According to him, he said he served an Igbo man for 10 years. After serving an Igbo man for 10 years, that they settled him in a way that he never expected. In a way that he never expected. And now, he is now an owner of 7 shops. 7 spare part shops, according to him. He said that his master settled him. He said a whole lot of things. This is so wonderful. I just want you to watch the video. This man, you need to see the way he was talking about Igbo. And again, he is even speaking Igbo on Asisi Igbo because they accepted him. They even gave him a name. Anyway, I'm going to allow you to watch the video. This is truly Igbo excellence. Yes, I love it. I love it. I love when other tribes are coming out to talk about the good things that Ndi Igbo is doing. Let's watch the video. And with Haji Shamsura was okay. Yes, from the streets. I'm from Katsina State, yes. Okay, you are Fulani. I am Fulani. Full house like yes. So you don't speak Fulani. You are not the real Fulani. Now I said you here and outside the world really well, yes. The person that linked me to you said that we can speak Igbo, yes. Where is Igbo? Where is Igbo? Where is Igbo? I don't know. Not since I don't know what you I don't know to be 19 years ago. 19 years ago, yes. I don't believe it. Not my boy. Okay. 10 years ago. Okay. Let's settle governor. Let's settle. Okay. And all your money go bar. We can go bar. All your 200,000. 200,000. You want to know? Yes. 200,000. I was going to do that. You say 200,000 open the quick for that time. For that time. Yes. Okay. You can do it. I feel motorcycles at their part. That money. But only 200,000 now. I just made one container like this. Okay. I don't know. I feel 5 shop. Yes. Mazi 10 na aka mo ko no rin this market yes so 5 shop na ko ko more than 10 million more than 10 million more than 10 million na more than take aka myself ko ko ana me business with my junior brothers and other people okay so ogaji ozbundu ada ko una ina ozbundu mado kana ana maboya everywhere yes tadafa Christmas yes ana maboya gam okay then okay ana me read 200 or 300 per year Christmas ana 200,000 was 200,000 just as they go ba you 200,000 already 2 million or 3 million so you like to ya na son mu gidan kana son mu gudanar ba mu tashin ba matsala kuma samu matsala da su ba na zo na da shi shekara 10 na dauka ne da suna dan karami na zo na shekara 11 da shi yanzu shekara 10 mun rabu da shi kaga shekara 21 kuma tun da na zo na da shi abin da yake goya mun irin da gaskiya gaskiya shi ne zai kai mutum ko ina duk mutum da kai mu'amala da shi karka cuce shi aka kai mata aka zuwa mu ko yanzu ma mun yi abin da ta ga makarin cuce mutum haba Allah kuma wanda ka cuce mutum ba duk inda kake so ka je za ka ji sai da yawa mutanen mu da inyamurai a nan kasuwa muna zaman lafiya sannan ba ni da ka gani akwai biyu da nake ga ma ina da wannan akwai wanda ya fi kuma inyamurai ne sallame shi inyamurai suna da al'ada da ba irin sama ba tsakani da Allah suna da tsari abin da suka tsari akan shi inda kariya gaskiya za su sallame ka misali a ce ku rubutu su sai kana jira sallame ka in kana jira sai sallame ka kuma inda kariya wasu gaskiya za su hada ka da mutanen kirki ku dinga kasuwanci shi kai an hada ne da mutane yanzu magana da nake ga ma akwai inyamuran da mai kasalan da gudanar suka sani ba su ganna ida da amma yana fira ka daga miliyan da zuwa miliyan da za su ma mu gashi kuma da in yi wata shida ban ba shi kuɗin ba ma ba zai kira na waya ba saboda an yi man training da ce ba zan cuce shi ba kuma abin da ya bani ya san ba zan ce shi ba na fi karfin shi wannan shi ne ba shi ma su wannan ne ba shi na cikin so wannan yi gudu suna can kudu mana suna can kudu garin su in ne ya ke kira sai ka taba zuwa wurin ni ban taba zuwa ne sai ka ba kuma dan ba inda na taba zuwa da ya gani amma na taba zuwa kauyen su ne gidan mu so daya wani biki ya kai ni na je na gaishe da shi na je bikin wani makashi na ya mun shi ma baban shi mutum je beriya daga wannan beriya ne sai na je gaishe da gidana na dawo kuma inda na je beriya din ma shan garo su ana kiran garin Abuji shi garin Yamurin duk inda na je Yamurin ne gaba da babu mu shi ko mutum ba da amma in Yamurin ne yake kama hannuna
yanzu kai ne inda zan yi sallah ina ganin sallah kuma dawo da ni wurin Allah sai sun kauyen su kenan saboda wasu su da san ko yana irin wannan abin ba kuma imamu ma anan kasuwa yake yana su fan tsofi in sai zai bana abinci ina san bana shan giya ba ko da irin mu inda ka sani zai azo mai zai kawo shinkafa da nama da shanu da komai ba haka mu mu'amala da iyamu alhamdulillah to mai gidanka abin nan bai maka wuri ya bude mu komai Allah sarki ina son kai yana so ne sama ko yanzu in kira shi ko yanzu yana kawai in kira shi yana cewa kar ka mutu magana da na ga maka ne gaskiya kar ka cuci ko ya rike gaskiya da rike gaskiya mana shin da muka da shi ne tuba yin wani amfana fatin shi ko ya ce ko ba shi ko ai da mutum wanda mai ce ko yanzu da Hausa na shi yana jin Hausa kamar ma ba shi mu yana ji mu yana ji mutum to me yasa muna rashin fahimta ba rashin fahimta da ke faruwa da mutanen Hausawa wanda baka mu'amala da shi ba za ka san waye shi ba wani bai mu'amala da inyamurai ba zai ce inyamurai ba mutumin tuntu bane kamar shi za ka ji akwai wanda bai mu'amala da wani yaran ba zai ce yare kana ta to banga akwai Hausawa da su zan ga ma Hausawa kusan guda goma wanda inyamurai ya sallame shi wanda nake ga ma inyamurai ya sallame zana daga miliyan 1 zuwa da ina da wanda inyamurai ya sallame shi daga miliyan 1 na 200 miliyan kuma yana da shan zai kai 25 ko 30 shop ba zai shi ba nan kofa ba haka yake kuma da ma bahaushen da ni ya ma fi zin ya muranci haka saboda shi da toshi ya fara sosai duk maganar da zai ma ko ke ba za ta yi gudu shi ba Allah sarki a wannan gaskiyar magana ne aiwa udoji kwa yes udoji na zaman bugu da yana ba afan da sansin yes ni ba mi sansin ba famu ba mu shamsin ma ina ba shamsin bi samsin ya na ce dadi na to bi samsin ha ina ba samsin ba hello ko fi aji da lora ina na ne medu na Quran and Bible ko fi ne no understanding